Shekaru da yawa baya, wannan kandirin ya albarkaci ahalinmu da abin al'ajabi. Gidanmu, ɗan mahallinmu ya wanzu ne daga sihiri. Barka gida. Ƙasa. Drawer. Mu je. Cikin lokuta, kowa daga ahalinmu Rasili a hannu sama. yana da irin tsafinsa da baiwa. Na fahimta ki. Ni ba kakkarfa bace kamar Luisa. Jakunan sun ƙara suɗaɗewa. An gamo. Ko irin makurar gwanin cewa kamar gwana Isabella. Amma mama, me yasa ni kaɗai ce wacce ba ta da baiwa? Ke ta musamman ce kamar yadda kowa yake a ahalin nan. Da kifafin biredi fa kawai kika warkar da hannuna. Ɗan gida? Sihirin gidan nan yana cikin matsala. Ku tawo miki fafa waje. Dole ne mu kare gidanmu. Dole ne mu kare ahalinmu. Wannan shine damata. Zan ceci sihirin. Dakata, ta yamma zan ceci sihirin. Allah da ni ke rasawa. Mirabel, kaddara ahalin nan za ta gangaro gare ki. Ba zan iya abin nan ba. Ba na taimaka min. Yaran sun faɗa min komi. Kake lamushe su. Ko da bakakin lokutan yakan zama da akwai haske ta inda za ka fita. Gidan sihiri. Yana yi da yawa. Amma a takaice ina da aboki. Ya tashi sama yanzu. Matsoraci! Fassarar US Hausa Dub Studio, makekesar fassara.